yadda za ka samu wato kuɗi da wannan sabon website cikin sauƙi. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyo yana nuna cewa za ka samu wato kuɗi. So kwana uku ake buƙatan ka yi, za ka dinga wato tax. Insha Allah ba sai ka yi deposit ba, za ka cire wannan abin da ka samu cikin kwana uku cikin sauƙi. Kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta da maka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta hanya duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. So ɗan uwa, bayan na aje maka link a ƙasan description ne da kana dannawa za ka ga ya buɗe maka wannan website mai suna Gold Finder. So ɗan uwa, kamar yadda kake gani zai baka wannan zaɓi ne, kamar yadda kake gani za ka ga wato inda aka rubuta please enter the registered account number. So ana buƙatar ka saka wato number wayar ka ne. So misali ka sa number wayar ka kamar yadda kake gani. Gashi nan ka saka number wayar ka kamar haka. After ka zo sai ka zo nan ƙasa ka rubuta wato password kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani, bayan ka saka password ka yi confirming, a nan gurin za ka zo inda aka rubuta please enter the verification. So kamar yadda kake gani gashi nan wato za ka rubuta wato wannan code da suka baka guda 4. So after ka sa sai ka danna alamar registered now. So kamar yadda kake gani gashi nan zamu dan jira yayi wato register successful, zamu dan jira shi kamar yadda kuke gani gashi nan. So zai kai mu cikin website kamar yadda kuke gani. So dan uwa, bayan ya kawo ka wato wannan website kamar yadda kake gani. So abu na farko da ake bukata za ka yi screenshot din wannan website din kamar haka. So after ka danna screenshot ka yi shi kamar haka. So wato bayan ka dauki hoton wannan fuskar, so sai ka je ka yi wato tax naka kamar yadda kake gani. So alamar nan inda aka rubuta tax gashi na a ƙasa, nan zaka taba zai dan yi searching ya bayyanar maka wato wannan guri kamar haka. So kamar yadda kake gani dan uwa, zaka ga wato kana VIP level 0. So dan haka zaka taba alamar wato tax record. So kana taba alamar tax record kamar yadda kake gani. So zaka dan jira ya searching. So ko kuma ka taba alamar Facebook. So zaka jira ya searching ya kai maka wato inda ake bukata. So kamar yadda kake gani gashi nan mun taba. So zai zo ya yi searching kamar yadda kake gani. So sai mu dan jira shi kaɗan. So kamar yadda kake gani, ka taba alamar tax gashi nan zai kawo ka wannan wuri kamar haka, sai ka dan janyo ƙasa. So nan uwa, kamar yadda kake gani zaka taba alamar pick din nan. So zaka ga ya nuna maka successful, sai ka ƙara taba shi, zai ƙara nuna maka successful. So zaka taba so 3 kullum, kana da wannan tabawan kamar yadda kake gani so 3 ne. So kamar yadda kake gani after ka taba zaka dawo inda aka rubuta alamar home kamar yadda kake gani. So kana zuwa alamar home zaka yi misali ka dawo a gurin home gashi nan zaka ga inda aka rubuta complete tax. So kai tsaye da ka zo ka taba shi, so zai kai maka wani guri ne kamar yadda kake gani. Sorry, sai mu koma can inda aka rubuta tax. So tax record gashi nan kamar yadda kake gani. So sai ka taba nan alamar Facebook din nan. So da ka taba zai baka inda zaka ga alamar submit wato image, sai ka taba shi zai kai ka cikin wato kan wayar ka, sai ka dauko wannan image din da kai screenshot kamar yadda kake gani. So after ka yi ka tabo shi, zai dawo da kai cikin wato gurin, sai ka danna alamar submit kamar yadda kake gani. So bari hoton namu ya hau. So bayan ya hau zaka taba alamar submit kamar yadda aka saba. So ka ga reward din mu zaka ga gashi muna da +1 a sama ka duba. So sai mu dan jira mu gani. So kamar yadda kake gani gashi nan ya nuna mana success, sai mu taba alamar submit kamar yadda kake gani. So bayan ka taba gashi nan ya nuna success. So dan haka zamu koma back. So after ka koma back zaka je kowanne ka yi wato, idan ka yi wato wannan ka ɗauko hoton da ka yi screenshot kamar yadda aka saba, sai ka danna alamar submit kamar yadda kake gani. Bayan ka taɓa submit zai koma da kai baya. So haka za ka yi har guda 3. So kullum za ka yi guda 3, kaga zai kama kana da guda 9 kenan. So na tsawon kwana 3. So bayan ka yi guda 9, ana buƙatar ya kai guda 11 ne za ka yi withdraw. So after ka yi kaga yanzu muna da guda 1, mun yi receiving available balance namu, muna da guda 1. So don haka za ka koma wajen alamar complete tax. So kowanne idan ka yi za ka je ka ɗauko wannan screenshot ɗin hoton da ka yi screenshot. So bayan ka ɗauko screenshot ɗin hoton kamar yadda kake gani, so za ka je ka danna alamar submit. So da ka danna submit kai tsaye za ka ga sun baka wannan guda 1. So kamar yadda kake gani gashi nan mun yi guda 2 kenan. So don haka za mu koma alamar tax namu, mu je mu ƙara yin tax ɗin guda 1. So kamar yadda kake gani sai mu koma gurin tax. So kamar yadda kake gani gashi nan mun ƙara koma wajen tax gashi nan successful, sai mu koma home idan mu je mu yi ma wannan complete tax din. Shi ma za mu je mu shi wato mu ɗauko wannan hoton. Don haka muna ɗauka za su ba mu shi ma guda 1 kamar yadda kuke gani. So gashi nan sun kawo mana gurin, don haka za mu je mu ɗauko wannan hoton kamar yadda kuke gani.
So after ka dauko zaka danna alamar submit kamar yadda na nuna muku ɗazu. So ɗan uwa ta yaya zaka je ka ɗauki link naka don ka gayyaci abokananka, kuma ta yaya zaka je ka wato yi withdraw idan dai har kuɗin sun taru. So kamar yadda kake gani gashi nan haka zaka ga ka tara guda 3 na yau kenan. So gobe ma zaka samu guda 3 kamar yadda kai wannan. So idan kana son ka gayyaci abokananka ga inda aka rubuta invitation code, don haka idan ka danna zaka ga link naka ya bayyana, sai ka yi copy link. After ka yi copy link zaka je ka gayyaci abokananka. So ɗan uwa bayan ka tara ta yaya zaka je ka withdraw. So ta nan ne zaka zo ka saita wato alamar withdraw inda aka rubuta my wallet. So kamar yadda kake gani idan ka danna my wallet zai kai ka gurin da zaka saita. So ta haka ne zaka je gashi nan kamar yadda kake gani zaka taɓa alamar withdraw. So ta nan ne zaka je ka saita ka saita wato transfer naka don ka je ka cire wato abin da ka samu. So ɗan uwa na gode idan ka daɗin bidiyon nan ka danna mu like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Na gode, sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.